kikira ni suliatu susu meni meni kina sa zusha na idadi aka san ke ni babban kawa na gidan nan ko ehe aha meni susu meni baki abinci a gidan ki ba na dafa amola be mia ewe du mi daddy wudi na jardin no kiyayen chamala ah mini ala kiyaye kuma ni chamala he kalle ni chamala mina ti chamala da baki ci ba amola mi jadi kyodin no ah baki dafa tuwon masara da miyan kuka ba soke ni inti tuwon masara da miyan kuka kan me miyan kuka wode yana na kama kashin jinjiri ale soke suliya Mia kuka ne na kama da kashin jinji. Ehe. Suliya. Ehe. Ki sai. Amma lan kifa. Ha. Suliya. Mia sami amola. Amma lan da kike ci ne yana saki kina kasha kwano. Ni na kasha kwano. Ke ma tuwon ke yana saki kasha bola. Eh, ni na kasha bola. Amma ke kina kasha kwano. Eh din, bizin ci tuwon ki ba. Suliya. Amma ni kar ki saki kiya na suliya kuma. Sunana suliya tu ne. Suliya. Ki dana zo ku samu na bakin ke yana wari. Ha. Suliya kake gwada mu fa. Zan goda miki zan kafe miki kafa yanzu bace ana wurin ki gode ba na a Lagos ki koma Lagos din mana ban sa to ni ci amala ina hauka ne sha sha sha